kakala sarki. Raja mai takalmin karfe. Ta kakala sarki. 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 Gafara da yan talakawa. Ta kakala sarki. Gafara yan talakawa. Ta kakala sarki. Gafara yan talakawa. Gafara yan talakawa. Ranke daɗe a kowane bayani da na zo da shi. Shekaran jiya na biyo wucewa bakin gona sarkin noma. Na tarar da shi da malam yawo mai salad suna wata 'yan neman rigima wurin nan. Allah ɗaya ya gyara fa wani bai kashe wani ba. Amma ina so in gaya ma ɗauki mataki tun abin nan bai wuce haka nan. Allah da za a ɗauka. To, Allah ya kiyaye gaba. Ina sarkin dogarai. Allah ya zama ne ka sarki. Ina sarkin maba. Ranka ya daɗe. Sarki. Yana bukatar ganin su nan. To, insha Allah. Ina bukatar ganin su a fada. Insha Allah. Ni ya zo da su. Insha Allah. Dan dai duk wani an kai malam ya yana ganin sai na kai ƙara na yin da mai gani. Duk wani ya yi. Ko shi an waku. Mahadalla mai garin ma ya zo. Mahadalla ta yi daidai. Salamu alaikum mai gari. Sarki ya tamsa ma, sarki ya amsa ma dan talakawa. Sarki yana amsa dan talakawa. Sarki yana amsa dan talakawa. Dama akwai magana gare ni. Sarki ranka ya daɗe ga sarkin noman da ya iso. To na ga sarkin noma ina malam. Ha? Malam ya yanzu bai kawo ba. Mu je mu To gani. bari mu gani ko ni Ko me tsaye shi a gidan? Ha? Tun da muka je muka ga mai. Sarki zai aika kiran shi. Sarki zai magana. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wane? Ya mata ya Sarki zai aika kiran ka kai hitinan ina a gare ka. Wani irin hitinan ne kake? Wani irin hitinan ne mutum Ba ka kake? son zaman laya a garin nan? Eh? Wani irin Ya hitinan za ne ka yi mutum waɗanda sarkin noma a aika kiran ka ayi Aika sarkin noma kuma tun ɗazu. Tun tun da ba ana zama ana shirya tun da mai tun tsirin da ba za za ka ka jin magana. ana magana kai mai gari kawai to sarki ya kira ka tun Ya aika kiran ka. lokaci wa wanda Ya tun da lokaci tun lokaci sarki ya kira ka ran ba kajin magana ba shi tun lokaci sarki ya za ka kira gane baka da wani. tun Ya da faɗa da lokaci sarkin noma. kun yashi ana zaman fara baka shi zamna Zauna. waya zamna nan an cikin wannan nan sarkin banza
Sarki ya amsa maka ɗan talakawa. Sarki ya amsa maka ɗan talakawa. Hana mun kawo shi. Ga sarkin noma nan ga malaya umai salas nan mun kawo. Ko da yake cikin gari na ji an ce ana rigima tsakanin malayahu mai salar da shi da sarkin noma. Kai sarkin noma mai haɗin ka da malayahu? Yawwa, dama ran karɗe ina so in kawo ƙaran malam ya'u, amma ko da yake tun ka haka kawo ƙaran malam ya'u akwai ɗan hullani da suka tahowa suna mini ɓanna, amma ko da je na dara koran ɗan hullani sai na iske malam ya'u mai salat ya taho ya tushe mini hanyar ruwa inda nika samu kai ga lambuna in ɗan samu abin da ci shi ne nake so bare in garzayo in sauri in kawo ƙaran malam ya'u. Kai malayahu me ya tsakaninka da sarkin noma? Ranka daɗe sarki. Sarki ya amsa ɗan talakawa. Sarki ya amsa maka ɗan talakawa. Na biyo zan na lambu na ran karɗi. Sai ko na gajiya na gi sarkin noma ya ce na tushe mai hanyar ruwa. Ni ce ni gaishe shi sai ya hito kame min haɗa. Da ya hito kame min haɗa sai ni ce mu wallahi ba ni tushe mai hanyar ruwa ba, ya ce ni tushe mai hanyar ruwa. Mun ga to ha abin ne samu sabani da ni shi. An mun ka kama kokowa da ni shi har mun kai kasa mun kai ta faɗa. Bai kamata ba a ce yanzu wa junanku a ce wata baraka ta waru tsakaninku da kai da sarkin noma. Saboda ita rigima da kun ka gani an san wani ko ba a san ƙarshe ba. Haka yake Bai kamata ba a ce wa junanku hanyar ruwa ta gama ko da kai da sarkin noma. Shi ma ranka katanga ƙarye ranka. To kai ranka ya daɗe tun da ma ai ka sani in ka tsaya ka duba yanzu horani na miki ba da mana ba. Ka duba da kyau ka gani nan wannan hanya da ka gani gwamnati ta tallafa mana ta yi man ɗan honhon da muka samu mu ɗan samu abin da muka ci. To shi malam ya umar salat mi ya kawo shi toshe mini hanyar ruwan da ta kai min ga kali na in samu amfanin gona. Bayan haka nan ko da an kai haka ka sani akwai ta shehidi tsakanin mu da ɗiyan fulani to me ya zahi ya gaba faɗa me kawo gaba. Hattara kare ba a masauki ga can magana. Hattara dai. A bashi mu ji korafin shi amma dai ka san ka faɗi sannu sannu. Hattara ɗan talakawa. Ha Ka faɗi sannu. ka gane kai sarki abin da ya kamata a tsaya da ni da malam ya'u wanga abi tunda da murukan ga yan uwan juna muke a yanke mana hukunci wanda ya kamata tunda da tunani na dai wagga fara dai mai alharma ce tana tallafa mu talakawa da haka ne garzo ne kawo ƙara da kake ranka ya daɗe. To ko da yake na saurari jawabai tsakanin sarkin noma da shi da malayawa mai salati. Yanzu fata na dai ku yi zaman lahiya tsakanin ku kai da malayawa mai salati. Don haka na yanke hukunci tsakanin sarkin noma da shi da malayawa mai salati. Kai an ɗora maka tara ta buhun gero 10, buhun gumi 10, buhun dawa 10. Kai ko taka tara an ɗora maka buhun salati 18, an ɗora maka kwandon tumatir 38. Don haka shi ya taru kuma kayan ƙara jin wani abu ya taso tsakaninku. Allah ya ƙara ma lafiya ran kai daɗi. Allah ya ƙara ɗauka wannan masarautar da aka. Ran kai daɗi ina neman wata alfarma ga sha'ani karkace na ma katsalanda a cikin sha'anin mulkin ka. Jagoranci dai Allah ne ya baku. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cewa duk waɗanda ya ba jagoranci to sai adalci ga waɗanda ya ba jagorancin nan. Ran kai daɗi wannan hukuncin da kai ba wai na rena ba ne amma a tsaya a yi adalci a tausaya akan wannan hukunci a ɗan sassauta ma wannan da ya talaka ne malam ya
a dan tausaya mai a cikin wannan hukuncin da ya a dan sassauta mai har tana da malam liman liman ka cika shishigi wallahi kai za ka koya mai hukunci ne ka kiyaye gaba